Spain ta yi barin maki a wasanta na farko a gasar cin kofin duniya. Mai tsaron gida na Cape Verde Bosnia ya kafa tarihi a gasar cin kofin duniya. Ruben Amorim shine sabon kocin kungiyar kwallon kafa ta AC Milan. Van Dijk ya ci kwallonsa ta farko a aikinsa na kwallon kafa a gasar cin kofin duniya. Haɗin Gyökeres da Isaac zai ba Sweden citta a gasar cin kofin duniya. An cimma yarjejeniyar kai da kai tsakanin Bayern Munich da kuma ɗan wasan gaba na Morocco Labarai. Inter Milan tana duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasa Eduardo Camavinga. Real Madrid ta ƙayyade farashin ɗan wasa Gonzalo Garcia. Cucurella ya sake kafa tarihi a kasuwar cinikai da 'yan wasa. Taurari guda biyu daga Afirka ka iya kasancewa abin kallo nan gaba. An tabbatar da wane ne sabon kocin kungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. An samu wani application wanda suke sayar da data 1 GB akan 250 tare da kuma 2 GB akan 450 tsawon kwana 7. Sannan su siyan ma da 5 GB akan 1,300 tsawon kwana 14. Kuma domin mallaka wannan application a wayarka hanya mai sauki ka tafi comment section na ajiye link na Play Store ko kuma ka je Play Store ka rubuta free data app. Idan kana amfani da iPhone to akwai link na website a comment section wanda za ka yi amfani da shi domin siyan data mai sauki daga free data app. Babu tsammanin kunnen doki Cape Verde ta rike Spain a wasan farko na gasar cin kofin duniya 2026. Spain ta yi barin maki. Babu irin kokarin da basu ba. Lamine Yamal ya shigo a canji ba daga farko aka fara da shi ba. Yau ban ga Nico Williams ba. Spain ta rasa 'yan gabanta amma mai tsaron gida na Cape Verde ya nuna kansa. Bosnia ɗan shekaru 40 ɗin da ya kasance ya yi wata bajinta a gasar cin kofin duniya, ya yi saves guda 7 wanda ya hana Spain saka kwallo a raga. Zai kasance abin duba a wasa na biyu ina makomar Spain a gasar cin kofin duniya 2026 daga lissafin rukuni abin tambaya. Shi kuwa Bosnia mai tsaron gida na tawagar ƙasar Cape Verde ya kafa tarihi a gasar cin kofin duniya abin duba. Bari na buɗe muku kundaddaki guda biyu kada wani ya ɓata. Kundi na farko zai kasance daga tarihin da ya kafa a gasar cin kofin duniya na kasancewa mai tsaron gida mafi yawan shekaru wanda ya samu dama yin clean sheet a wasansa na farko. Mafi yawan shekaru mai shekaru 40 da ya samu damar yin clean sheet a wasan farko na gasar cin kofin duniya. Wannan shine tarihin da zai kasance abin duba against Spain sai ya tafi da kyakkyawar dama. Ya yi save guda 7. Daga kundi na biyu idan na ɗauko muku batu sai mu fara zai kasance abin duba tun daga 1966. Shekara ta 1966 rabon da a samu wani mai tsaron gida mai shekaru kamar nasa wanda ya yi saves akalla guda 7 ko sama da haka a wasa na gasar cin kofin duniya abin duba. Ya kafa tarihin da zai kasance abin duba, aka danka masa kyauta man of the match da irin rawar da ya taka ya kasance sun samu kunnen dokin da suke son barka da shi. Wani abin duban a tanan shine kafin su fara wasan su da Spaniya a shafinsa na sada zumunta Instagram yana da mabiya akalla sama da guda 50,000. To amma abin ban mamaki shine bayan an tashi a wasan da bajintar da ya kokarin da ya na hana Spain saka kwallo a cikin raga sai ya kasance mabiyansa sun linku zuwa kimanin mutum miliyan 1.700. Wannan zai kasance alamar tambaya daga teburin fadar yanka buga tamburan adawa. Su wane ne waɗannan wanda suka je suka yi following ɗinsa sai mun haɗe a comment section na san za ku gano su. Kamar dai hakan a gasar cin kofin duniya Van Dijk ya samu damar kafa tarihi na cin kwallonsa ta farko wa tawagar ƙasa Netherlands zai kasance abin duba. Da babu kwallon Van Dijk da sai dai a tashi 2-1 amma 2-2 aka tashi Netherlands da kwallon 2 Japan na da 2. Sai ya kasance Netherlands ta tabbatar da tarihinta tun daga 2006 a gasar cin kofin duniya rabon da a doke ta daga lissafin mintuna 90 din farko. Sai dai ya kasance ko daga bugun penalty ko kuma idan an tafi extra time wa Netherlands suna tafiya da wani unbeaten abin duba. Van Dijk ya ci kwallonsa ta farko, sun ci gaba da rike streak ɗinsu na unbeaten da suke doka a gasar cin kofin duniya, ina ma kuma su Van Dijk a wannan lokaci abin tambaya. Haka dai a gasar cin kofin duniya wani abin duba mun ga irin gwagwarmayar da tawagar ƙasar Sweden ta yi kafin ta samu tikitin zuwa gasar. Da gwagwarmayar da Graham Potter sabon kocin su wanda ya ba horarwar kungiyar ƙwallon kafa Chelsea ko kuma in ce wanda Chelsea ta kora yanzu shi ke rike da tawagar ƙasar Sweden. A wannan lokacin da wasansu na farko Tunisia suka doke da ci 5-1 sai ya kasance bayan an tashi a wasan su Tunisia ma sun kori kocin su. Za su maye gurbinsa kuma ya kasance koci na farko da aka kora a gasar cin kofin duniya na 2026. Daga fara wasan sai ya kasance Sweden sun fara da kafa dama wa Graham Potter a wannan lokacin abin duba. Victor Gyökeres da Isaac 'yan wasan gaba. Gyökeres ya samar da kwallo tare da assist wa Isaac shi ma ya samar da kwallo daya tare da assist abin duba. Wannan sai ya kasance namijin kokarin da suka taka. Bari mu dakata daga nan sai ya kasance mun duba. 8.6 wa dan wasa Victor Gyökeres. 8.7 wa Isaac assist biyu ya samar a wasan abin duba ina makomar 'yan Sweden. Morocco da Brazil 1-1 aka tashi kunnen doki aka yi Vinicius Junior shi ya samar da Brazil kwallon wa Sebari shi ya samar da togar kasar Morocco. Daga yammacin yau sai labarai suka fita an cimma yarjejeniyar kai da kai tsakanin dan wasa da kungiya kenan tsakanin Bayern Munich da Sebari akan zai sama dan wasan kungiyar kwallon kafan ta Bayern. An cimma yarjejeniyar ne tsakanin Bayern Munich da dan wasan
tare da amincewar zai sanya musu hannu akan takardar kwantiragin da ta tsaye da shi a kungiyar kimanin shekaru 4 da ƙari. Wannan zai kasance abin duba bayan gasar cin kofin duniya. Harry Kane zai samu mai taya buga wasa, ina makoma sai bare idan ya je bayan Harry Kane nan. Inter Milan ce take nuna sha'awarta wajen ganin ta samu damar ɗaukar ɗan wasa Eduardo Camavinga daga kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Zuwa wannan lokacin Madrid ba ta sa Camavinga a kasuwa ba. Babu wata alamar Real Madrid za su sai da Camavinga, amma komi ka iya canja musamman a gabar da ya kasance Real Madrid tana soye-soye. Da ce fa mabambanta yan wasa wata ce da kai kawai sai dai ku yi gari ku ga an ce Real Madrid ta kammala haƙo kukure da sun ba da kafa abin duba. To amma babu wata yarjejeniya tsakanin Eduardo Camavinga da kungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan. Sannan kuma babu wata mafarin lissafin cinikayya tsakanin Real Madrid da Inter Milan. Ba mamaki sai bayan an kammala gasar cin kofin duniya Eduardo Camavinga ka iya koma Inter Milan. Euro miliyan 60 kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ke bukata ga duk wanda yake so a sallama masa dan wasa Gonzalo Garcia. Zuwa wannan lokacin babu wani mafarin lissafin cinikayya da wata kungiyar ko kuma wata kungiyar da ya kasance an cimma yarjejeniyar kai da kai tsakaninsa da dan wasa Gonzalo Garcia. Za dai mu jira mu gani ina masa bayan dawowar Endrick yanzu shike da tabbaci zai ci gaba da kasancewa a kungiyar ko kuma ya kasance a 'yan canji ko kuma 11 farko. Wa aikin Jose Mourinho abin duba ina makomar Gonzalo Garcia ya canja shiga shine mafi cancanta a gare sa domin samun lokaci, hakan ya sa bai samu gurbin zuwa gasar cin kofin duniya ba. Rashin cikakken lokaci a kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, 'yan wasan Madrid da ke buga a Spain wannan ya taɓa su. Marc Cucurella sabon dan wasan kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, shi kuma ya kafa tarihi a kasuwar cinikayya ta duniya. Yayin da ya kasance dan wasa ɗaya tilo daga lissafin 'yan wasan baya na gefe mafi tsada a tarihi, wanda ya kasance sau biyu sunansa yana fitowa daga lissafin cinikayya da zai canja shekara daga kungiyar ƙwallon kafa ta Brighton zuwa Chelsea. Euro miliyan 65 aka ce fanosa sai ya kasance na biyu a mafiya tsada a tarihin cinikayyar 'yan wasan baya na gefe. A wannan lokacin da zai baro Chelsea zuwa Real Madrid Euro miliyan 60, hakan sai ya ƙara ba shi damar kasancewa cikin jerin mafiya tasiri. Idan kuka kalli abin in sequence wanda ke son kalla zai iya tsedawa. Ashraf Hakimi shine na farko Euro miliyan 68 daga Inter zuwa PSG. Cucurella shine yayi na biyu a wancan lokacin daga Brighton zuwa Chelsea. Yanzu a Real Madrid ya sake kafa wannan tarihin, amma kafin shi akwai Cancelo. Daga Juventus zuwa Manchester City 65, yanzu kuma 60 aka siye sa. Daga Chelsea zuwa kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Cucurella ya kafa tarihi a kasuwar cinikayya. An cimma yarjejeniya tsakanin kungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan da kuma Ruben Amorim akan zai rattaba hannu akan takardar kwantiragin shekara 2 na ci gaba da jagorancin horar da ita kungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan. Yanzu Amorim shine sabon kocin AC Milan wanda za mu gani a kakar wasa ta 2026-2027. Nan da 'yan kwanaki ake sa ran Amorim zai koma can Italiya domin ci gaba da shirye-shiryen sabuwar kaka. Ranar 6 ga watan Yuli, PSG mai shekaru 47 zai fara aikin kocinsa a kungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Sun tabbatar da shi a matsayin sabon kocinsu. Zuwa wata kakar a gasar cin kofin Premier zai kasance abin duba a kakarsa ta farko a jagorancin kungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Ku zo ku rubuta mana sunan waɗannan matasan a comment section waɗanda ya kasance 'yan Afirka daga Ivory Coast da kuma Morocco, waɗanda ka iya kasancewa abin duba nan gaba a duniyar wasanni. Haka zalika ka iya kasancewa abin kallo idan an kammala gasar cin kofin duniya wajen canja sheka zuwa wasu ƙungiyoyin. Ku rubuta mana sunan sa comment section. Ga A ga B.